Second, sorry. Okay, somewhere. Silence. Allah ya shi. Are you good? Camera. Sound. Speed on, sir. Roll. It's quiet. Sadiq, why can't you get out? Allah. Okay, roll. Speed on. Rufe. Alright. Action. Alhaji ya kamata ka ba a hankali. Kar hawan jinin ka ya sake tashi. Ka rinka kokarin kwantar da hankalinka dan Allah. Na tabbata zuwa gobe za su kamo shari. In tashi kawai daga gudu? Na tabbata zuwa gobe za su kamo shari ne. Dare yayi ya kamata ka kwanta. Kaje. Na tabbata zuwa gobe za su kamo shalele. Alhaji dare yayi ya kamata ka kwanta. Ka kuma kwantar da hankalinka. Ina kwanciyar hankali ga wanda ya kai tabarya. Idan ba a ga shalele ba duk ginin da muka yi ya rushe. Mun fa daɗe muna jin rawa. Hakan ma ba zai faru ba. Duka. Hakan ma ba zai faru ba. Mun dade mana. Pick up action. Hakan ma ba zai faru ba. Mun fa daɗe muna jin zaren mu bai taɓa tsinkewa ba. Dan haka akan ta babu abin da zai tsinka shi. Nasara ta mace. Wanda nasara ta mace. Nasara ta mu ce. Insha Allah. Ni ko. Sake. Pick up action. Ni ko ka. Okay. Muna fiye manta da wasu. Pick up ka dubo wajen dan iskan yana gama. Ma fiye manta da wasu an faɗi. Okay, mu je. Pick up. Action. Muna fa tuya mun manta da albasa. Kamar yaya? An duba gurin wannan ɗan iskan yaron ya mu? Ko da ta je gurin? Hajiya kin kawo shawara ba. Ai shi kenan abin da za a yi kenan. Yanzu abin da faru ma. Haka za a yi. Thank you. Got it. Minti. Hajiya ita ta sa mana Goma. ta sa wancan continuity. Da ni a gona Ta sa continuity. Gangara a zani. Ni? Dari jam kai. Light din mu mai. Lala light din mu mai da wani daki muke so. Wannan ɗaki ne kawai. Da gida na kasa zaka iya yin sallanka.